babana in na ce maka babana ka bi ni ka ce ya ɗana babana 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 baba I am one ka san Allah ɗaya ne dama ai Allah ɗaya ne ai da ala ka ce zai nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai da labari mai tafiya da takaddama bisa nishadi mai taken gundura gonarwa ka je ka ɗebo rake a'a baba sai dai ka ce gonarwa ka ne ka siyo rake ya je ya ƙara bulbulo wata akan kwantar ta jiya kowa ya ce yana can ganin bacci na to zai yi asarar nai labari dan azumin baba tsabtace shirin Ahmad mai dorayi biyar nauki a cikin 30 biyar kai zaka lissafa da kanka ba ni zan lissafa biyar nauki na ce kai zaka lissafa ba ni zan lissafa ba AK Entertainment zabarin cikin shirin ya zo da salo ya tarwatsa su ya kaɗa waye Allah ya kawo wannan watsuwa gaba da yawa ko nan gaba nan ka ɗau mutum kowa ya san ciwon lafiya ka daina shige da fice ta tsakanin motoci in ka kashe ni kai wa mutane ya ɗauki numfashinsu ya sakar masa kumarcin maciji ya tarwatsa su da salon wata yaudara waye a makin yin kwarto kowa ya san zirga ta ce ke sai me shiryawa shirin awwal uba kwakwatawa ba ta umarnin shirin yana fita ta hannun nura shirin wai har yanzu kana tunanin akwai soyayyar ka a cikin zuciyata ko a yanzu na bar gidanka ina sa rai gundura shi zan aura sahura ne mata miji miji waye shi gundura gumme gundura yanzu fi sabilillahi ciki Muhammad Sani iso wani gundura kai karfa karsa cikin tana faruwa ta cikin jigon shirin mai suna gundura a wai yanzu kana nufin dan zan je unguwa sai na gaya maka lafiya me za ka yi ne menene haka a wani wankan nawa ke damun ka ne gundura ita mace sura ta kwaya biyu ce kacal daga wato ainihin ɗakin ta wato sai ainihin kabarinta gundura a ba mu kanka ce fa na je kar maka ce fa wayo gundura ne mashi ka kalle
Assalamu alaikum. Alaikum salam, ya gida sanin da zuwa. Ana ta share gida. Ina share ne gida. Wannan zo kuma sabon masu janna ko saka da duku. Kin san naki. Mun gida yana da gona ado da ne gari. Ashe zama bai kama ni ba. Ka da daji ban ka maka ruwa ba ka kwaso kishirwa. Wanda ya kamata a gano ruwa a sha. Mai gida ga abinci ka har taɓa ka cika. Na san ka kwaso yin wani mai gida. Ai ki jima ba karama ba. To bari in ɗebo ma ruwa. Mun ruwa a wanke hannu kin san mai tafi ta kayan gona. Wasan. To Allah sa musu albarka da gida. Amin. Mai gida ga ruwa a wanke hannu a ci abinci. Yawwa. Na yi son ka cika ƙoshi. Malama Larai. Ayyo Allah. Mai gida mai gida. Yawwa. Na mance ban tambaye ki ba. Ko ina Bilal? To, ka san ko ya da makaranta. Yana ci wajen yawo ne. Na banza ne. Wai me yasa kika haka? Assalamu alaikum. Kuma ina wani? Bilal ba ina wani. Magana kamace ne kan ni dawo na gwada makaranta. Yanzu ni dawo a makaranta a kan gida ban dawo sanin da ina abinci ne. Ga kun ga ɗaya ne da na ajiye na kada mana. Na san da zaka da gona kana jin yunwa. To shi ta ya wajen yawo ne ka sani dan kun da abokan ya ci. Da Allah Larai ya sani kaka. To ina haka ga mai gida, bai da a cikin lokaci. Ya ce wurin yawo ne da ya taso da makaranta ya ce. Amma dai koyaushe kai na ga ya kamata a ji mai abinci saboda kin san da makaranta. To mai gida sai ka bashi naka ya ci. To shikenan. Waki hankali hannun ka zuwa ni an bada ma na biya kin sai na shafe na koshi alhamdulillah na biya yanzu maka da na dai haka Kana gida zan shiga ɗakin ɗan ɗan da wasu ayyukan da ban iya ba ko? Allah ya kyauta. Bilal, tashi kace ka tuɓe kayanka sai mai taura aiki ko? sai abba Amana. Yanzu matsayin ku tambaya a ƙasa ya ɗauke ta ya bi sassa da yin da algari sannan ya cika ya kwanta da shi. Assalamu alaikum. Kuma ina wani? Kuma ina abinci na? Da Allah ta shi kace ga can ko sauran kwana uku ne ka je ka in ka ce ina jiran dama ka zo ka yi mun wanki kaya sai da cikin ɗaki ina jiran ka da ka da makaranta ka tashi ka je wajen yawo ka je mu ga abokai kana cewa kana yawo Kuma ya haƙuri. samun matsala mai gida ta kamata ma ya shigo gaskiya ya sa a gyara mana wanga hannu ruwa sai ka daɗe kamin tukunya ka hawa Uwar gida. mai gida ga yana ina magana kada To, ni dai zan yi ta. Ba da Allah zai yi. kan mai gida Allah ubangiji ka baka abin da In dan fanko ke ban magana ce za a gyara ni kuɗi sun shigo. samun mai gida shi yasa na kaso Allah shi baka halar wanda za ka ce da mai gida To, amin. Allah shi haram Allah raba ka da Allah shi baka halar wanda za ka ce da
dama ina kasan ana yayin wanga leshin da aka haɗa shi ni suna ne fatan da soyi Kake samu dama lokaci na zuwa. Kin san komai lokaci gari. a ba To shi kenan kun tuna hankalinki. Yanzu zai ki ci gaba da zuba ruwan. Ni zan hita. to mai gida Sai da hali. an gani an ta cika ɗayan ba ta cika ba to ba mu tsada Sai na rabu. to sai an dawo Allah ya tsare Allah ya kiyaye ina da magana da maganar nan ta daɗe tana cina a raina amma sai yau zan fada yaron nan ɗan gidan malam Hashim a cikin kuwa ya san uban shi wa ya san uwan shi sun san asalin shi gaskiya ni abin da yake cikin rai kenan ni ma abin da nake tunani gaskiya zama cikin mu ma Allah ku sha da maganar gaskiya ne ba mu san asalin shi ba dole a faɗa kuma maganar gaskiya ba mu san asalin shi ba zama cikin ba dole za mu ce daina zama cikin dole ne maganar gaskiya ballo kai ba ga yin gawa Barcelona da kake ji kake gani ko duk wani club na duniya ba za a ja da ita ba. Ku ce gaba da ku nan bayan ba. Real Madrid wallahi. Real Madrid wallahi. Madrid yau da shi goyo ya kusanta. Ko za ku cinye ni wurin nan ba zai yi. Ya ne ba ba Barcelona. Kai sun shege da kai kawai ba a san da inda ka fito ba mijina ya hiji ba kawai ɗan wulaƙanci ba kare ba sama ani na hisan ma baƙin ciki da kai dan shege kawai ba a san da wanda wulaƙanci ka ina dan shi da dai ina bugu na shi da kan an san bulala sai da tabbatar da baki da hankali wallahi saboda ban taba ganin mutum mai hankali za ta yi mu amana haka ba amana ce ba kake manci ba amana wace irin amana amana an ka san da inda ya kacin toshi ki iya bakin ki ba wala kanci ba ki samu yaro kina mutu bai himmi sai na gani da ni da shi wanda ka fito cikin gida sai na gani dan gani to wanga ne zama to karo na karshe wallahi in sake tarar da kina bugun shi wallahi sai na bata miki yanzu wata a ce saboda dan da ba a san asali ne ba shege yanzu a ce mai gida saboda dan shegen da ba a san asali ne ba mai gida yanzu za ka ci aka tashi kamare ni duk ce mashi dan shege kina ma miki to da ni da shi ni ko sai na ga wanda ka fi so cikin gida na ce mai shege ne banza kawai ki samu yaro kina bugu saboda ki san darajar amana ba to in sake ganin kin bige shi gidan sai dai ki bar gidan shi kuma ya zanna da baki da mutunci Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. wa alaikum salam Allah ga ku shaman to alhamdulillah Ya gidan. to alhamdulillah Ya amura ya yanayin gida kuma ya ruwa mana da arziki. malam lafiya ne kai suka bugu haka Babu lafiya. Sun gane yaron nan. Bilal Saboda na samu labarin na ci da na cikin damuwa. Kuma ka san mu malamai ba mu so a kasance mai. mallam wannan ba wata matsala bace da za a ce ta takura mashi koko a kauna kawai wannan tsakanin ne da iyali na Gaskiya ne. ta ce amma ina ga insha Allah ku ma zo ku shi Ba mu kawai kuma. insha Allah ba wata Idan akwai wata matsala a gaya mai sai mai magana. babu wata matsala insha To masha Allah. Masha Allah. Zan koma ni
alaikum. Wala hacin musu. Barka da an lafiya. Barka da an lafiya. Alhamdulillah. Ya gida. Alhamdulillah. Kwana biyu. To alhamdulillah ya gida ya lamura. Alhamdulillah. Da fatan dai lafiya. Dan na ganka a hannu. Ina ko lafiya ba lafiya. To me yake faruwa? Yaro ne Bilal kwanan shi ban gan shi ba gida. Ni ban gan shi ba. Na rasa na shi ba shi ce bari in zai bincika wurin ko Allah ya sa ni ko ni ba da ke dalibi a wurin wallahi ta daya. Kaga kuma wannan abu ai da cewa kamar yayi tafiya ko kuma an canza shi makaranta yaro mai hazaka a ce kuma za a yi wasa da zai makaranta sai ana zuwa wajen matsala ko ba mashi ba Allah ya sa ni da Allah bayyana shi a cikin gaskiya ba mu da wani amana yana da hazaka a ce Allah bayyana shi Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wala Hashim barka da ya lamura wallahi. To alhamdulillah dai kace. Ko wata matsala ne yaro Bilal ne kwana biyu ban gan shi ba. Shi ne ce bari to bincika gida ko ya zo inda yake. Bai zo nan ba. Subhanallah lalle bai zo nan. Subhanallah insha Allah bai zo nan. Bari zan da subhanallah. Akwai ruwa sai da zuwa gobe sai ka kawo su. Ba magana. Ba shago alhamdulillah. Salamu masha Allah. Ina zuwa. Amma ne ka tsara. Barka da zuwa. An tashi lafiya. Ana da. Allah ne ya miki a dan taimaka kan wallahi kun je ban da aka maka yau. Sun je? Sun je ne za mu tsara. Amma me gira ka zanna sun je baka ci abinci ko kuma kana rayuwa? Haka ne. Amma ka san mu ka so yanzu ai sai a hankali ce ka ga ruwa da a taimaka to kuma taimako kai ko wanda zama sai dai ɗan zuwa dai an jima ka da taimaka ne a ba ka yi hankuri kai baka san an ce ma ka yi hankuri mallar ka yi hankuri ni ka ga kwastomomi na zo kuma za ka bata ne sai da Allah ka ita ka ya haba
cikin dama ni umma ba zan manta ki ba. Yawwa barka da yi. Yana ka ka shigo haka da ba kwanci hankali Kin da gane? waje da haka da kai. Dole ki Wanda ba. baka saba shigo ma haka ba. Ya zama dole ki ganda haka. Kwana biyu ban kai Bilal baya cikin gidan ka. Sannan malamin makarantar su ya tare da ya bincike ni Bilal. Ya ba ganin shi makaranta. Da haka ki faɗa min inda ki san Bilal ya je. In je in bincike shi. Alhaji ne gida. Ka sani ko na ci wajen yawon bariki na za ka to aka ce man wai. Ina nisan inda Bilal zai tafiya. Kina da matsala da ni. Ki har yanzu kin kasa sanin me aka fahimta me aka sani fahimta. Wai Allah kyauta ban da lokacin wannan shirin yake ni bari tashi ki gaban shi. Allah kiyaye ka ka ta nema. Sannu lare. Abun nan fa Allah yake kawo kuma shi yake bada magani don Allah ke bari zan je in bincika inda zan samu kuɗin nan zan yi kokari in samu kai ki asibiti da yake magani. Amin. Ke ma Allah ya baki lafiya. Sannu ko? Shi ke. Allah ya sa. Kinga. Bari in tashi in shiga cikin ɗakin ɗauko wannan sauran magani. Sai a wannan ko? Bilal! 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 Me yake da muka? Na ka shiga kwana biyu. Haba. Ba magana nake ma ba. Ina ka shiga kwana biyu na cikin wata Bilal. Kaka mun ce kai amana ne gare ni. Zuwa kai amana ta ci. Ana shi ɗan ciki kusa su ba, Allah ya gafi.
Mama shi ko an dawo da dan gaskiya al'amarin ya dan wasu ne din haka kuma akwai bukatar gaskiya zama na tana saboda abun yana bukatar sai an gansa lokaci wani mata aiki kuma aiki ba karama aiki bane gaskiya in ba kun kula ko kuma an dai tsananta wajen nemo abin da za a yi aiki kuma gaskiya za a iya samun kowace irin matsala ka gani ko saboda tun mun muna jiran ka ba bari in je in ji likita a yanci ko bari in je da likita sai mun yi shi Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Mama shi Doctor. Ya an shigo ko? Wallahi na je masha Allah. Barka da zuwa. Yawa san. Ya hajiya da jiki to jiki yana can to masha Allah alhamdulillah. Wato kasan komai yana buƙatar kulawa ko ba haka ba musamman irin condition nata gaskiya jikin ta yayi tsanani sosai tana buƙatar dole aikin da an yi mata cikin gaggawa ne a gane ko kuma gaskiya to bi sincere ba zan boye maka ba aiki ne wanda idan an ka ce an ɗauki lokaci an daɗe haka nan ba aiki ba kuma zai iya faruwa kuma mu ba mu fata hakan dan ban faɗa hakan bane gaban da saboda kan hankalin ta tashi sai dai kuma gaskiya ban sani ba lura da yanayin da yake ciki ban sani ba ko kana da halin da za a yi mata aikin to likita shi hali Allah ka kawo ban cewa ban da ban kuma cewa ina da amma dai abin da na sani shine ni kai na da cikin hali mawaci sai dai fatan addu'a kawai mana shi mu ni ma yanayin naka na duba to ganin na ganka cikin irin wani ne shi yasa nake tunanin anya ko aikin nan ko zai ma yi anya za ka samu damar da za ka samu irin kuɗin da ake bukata a yi wata aikin nan likita kuɗin za su yi kamar nawa da yawa fa jiwai ko kasan Allah ba sa kalli amma ya mu cikin za su kai kamar irin 70,000 haka akalla wai dan ma kana kai kaga komi ana rangwantawa da wanda aka san cewa bai da ƙarfi ko ba haka ba to kamar yadda nake gaya maka gaskiya aikin da sai ya kama kusan naira 70,000 sannan kuma bacin an yi aikin naira 70,000 akwai maganin da za a sayi wani shi kan shi ya ga dubu ta kaya gaba ɗaya 100,000 ke to yanzu likita ni babu wani sani da za a yi min gaskiya to haka ake yin abu ne yanayin aikin kenan haka ne ake yin aikin amma likita ai adubi na rangon mutum ko a duba ne don Allah a tausaya mana hashin wannan ba matsala bane ka gane ko daman a aiki na mutum kowane aiki ne kamar an ba shi kofa ne na shiga aljanna da na shiga wuta ni kai na muradi na ne idan za a samu talakawa irin ku suna zuwa wuri na abinda ba sa da halin yi sai in taimaka musu ko ba haka ba ka gane ko to duk da haka dai gaskiya dan abin da zan dauke maka ba wani abu ne mai yawa ba amma daga bangare na insha Allah zan taimaka ma da naira 20,000 kai kuma ka samu cikon naira 80,000 amma fa kada wuce gobe gaskiya kada wuce gobe za mu dai mu duba duk yadda za a yi in akwai wata yan sanuwa ce ko wani dan marake ne ko wani dan abu da wata kadara da an ka aje to a siyar a taho asibiti da Allah gobe a yi mata aiki dan in an sani ba aikin nan gaskiya na ga ma komai zai iya faruwa ni zan baka naira 20,000 ka zo da naira 80,000 sai a aikin nan kawai a kare to likita zan je in yi buga ba matsala na gode wani Allah ya saka da kai ba komai Allah ya zumunci Allah ya ce ni zan koma sai na gode sai wala na gode sai ko sai wani lokaci ba mu tsaya bismillah wannan assalamu alaikum amin wa alaikum salam barka da barka da ne a gida to wallahi gida da sauki da shi wallahi alhamdulillah ina can zaune Bilal ya sami da cewa makarantar su ana nema gaskiya ne sai ya ce to bari mu zai zo mu ko lafiya to sakamakon dai da ya sami ke neman ka ba wani abu bane irin yaron ka ne da ya ci gasar ne to abin da ya ci muke so mu tabbatar ma da abin da ya samu makaranta za mu ba ka shi
shi yasa muka ce kawai sai mu muka mahaifin yaro sai zuwa bashi da Allah shi ne ma ƙari sai mu ji a bada abinda Allah ya bashi alhamdulillah masha Allah na gode kuma asali ne wannan makarantar duk abin da yaro zai gudanar kuma da kuma aiwatar da hannu ba tare da mun hana kuma yaro ba ko wani abin nan shi yaro kwazonsa shi yake ja masa ayyuka yin kula da abin da ake son sa ba wai sai uwaye sun wahala ba ko abin duk da na san cewa ilimi da za a sai ba kuma ko ba ba gaskiya wannan Allah ya sa mu dace na gode sosai ai ba sai ka yi kai ne ai malam ni wa kai ne ni ya kamata in bar wannan makaranta ko ne saboda duk abin da ya riga ni saboda ina san cikin halin da nake cikin wannan haka so ina godiya muna iya zuwa can uwar gida jiki ya sauki ko wallahi da gida jiki ya sauki alhamdulillah Allah ya kara sauki amin da gida da gida ka kokari da gida ina ka samu kudin ga shi ne wannan yaron da kika sana wani competition suka yi makaranta suka samu wasu kuɗi shi ne da aka kira da aka ban kuɗin yanzu na biya kuɗin aiki sannan kuma na samu kuɗin da nima zan danja jari zuwa shekara mai zuwa mutum da Allah zai yi kace haka ne gida shi yasa ta rayuwa haka take wanda aka tunanin bai ma amfani Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Doctor, Malam Hashim, Malama Lare. Kai, alhamdulillah jike su kike nan. To masha Allah. Da mun waka muke muradi idan mutum ya zo asibiti an yi aiki. Ko miji zai gane shi a rayuwa ba abin da ba zai yi ba. Ina ne kawai abin da muke so duk abin da kinka san yana kawo miki wannan matsalolin wanda sun ka sani da zo asibiti to da Allah ya yi kokari a rage su ko ba haka ba. Kin gane ko? Malam Hashim Allah ya sauke. A cikin gaba da kulawa sosai. Gaskiya jiki yayi sosai. Sai dai bayan kwana 5 to za ka yi dawo da asibiti sai ka koma ba matsala Allah ya sauke Allah ya kara sauke gaskiya jiki yayi sosai yawa masha Allah barakallah mai salati ga annabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. alhamdulillah malama Lare yau insha Allah duk da yake ba Hausawa suna cewa ranar wanka ba boyen cibi, abubuwan da nake ji suna dan yawaita cikin gari na raɗe-raɗe akan wannan bawan Allah su yau insha Allah in Allah ya yarda gaskiya za ta yi halarta, saboda wata rana yawa assalamu alaikum da Allah so nake ka shiga cikin gida sai ka musallama da malam Dauda ka ce mai malam Hashim ne mai fuskari kan abin insha Allah ba zai wai gashi nan zuwa kai wani gida hake nan a nan gidan ne nan gida ne amma ba ku ne kai gaskiya ba ku ne na gode kaji Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mala Hashim. Mala Hashim Allah gaba kin zaki tayi. Wallahi. Ko kuma tun wannan aikin ne kake. Wallahi dama magana wannan faskaran ne da kace za a yi shine mutum gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba matsala. Insha Allah za abin. Wannan ma aikin da an kai bai yi da karewa ba.
amma yanzu dai insha Allah dai za a faskara wannan babban icin nan da na gwada ma malam yanzu na ga yaro wanda na aika ya ce min waye gina yake sai na ga ban san shi ba gaskiya ne wannan yaro ai na waje na ne wannan shi ba ne wannan yaro ta mun baki ne kuma lokacin mamashi ta tare da shi to a takaice yaro ne ga hannu yake marayi ne yaro marayi gaskiya amma yanzu da aka yi hannu yake yaron ki da shi ni ko mallan da za a ba wannan yaro zan rike shi saboda yaro to mallan yaro ya mahala sosai gaskiya saboda yaron na gana da mutunci sosai ba matsala mallan ai tunda akwai kyakkyawar fahimta tsakanin da kai mallan Hashim ai ni zai hana duk abin da ka zo gare ni in baka ba namiji ba ko mace dukkan bukata gare ni ai zan baka ita balle da namiji to kana ganin cewa wurin mata ka ba za a samu matsala ba wannan tsakanin da mata ne dawa ai ka san Allah bai ba mu yawa ba kuma to mutum idan ne rike amana yayi idan yaron tun yana dan karami yake sai yanzu kaga Allah ya sa ya dan fara zama babba ne ka gane ko to idan da a rika ne da abin nan insha Allah ba matsala ba insha Allah sai dai ka riga ka san karfin gidana to bai da matsala ba matsala bai da matsala wannan insha Allah amma idan har ka kare wannan aikin da mun kai magana tsakanin da kai to sai ka za ka wuce su insha Allah ba mu kai za ka wuce su na gode shi ke nan mana ni zan kuma to shi ke nan barin ta sai in dauko kayan aikin su Malam Hashim Allah gafarta malam Malam Hashim barka da zuwa Abdullahi ya gari kuma ya mutane gida alhamdulillah ya aiki kuma na san na ya tunanin yau zaka yi sauran aiki ko sai mun baka samu dama Allah ya tsaka diga ko wannan alƙawarin ne zo da shi magana yaro ka san abin da ya sani kira ka? A'a. To, ka san dai na rike ka riko da amana ko? Tun kana ɗan ƙararramin ka ko? Har kawowa girman ka ko? To, zan hannun ta ka ga mallaki. Domin ya min ɗan bayani da kai. Dan shi ma yana son ka zauna gida ne ka dan rage mashi wasu ayyuka to abin da ɗaga da ina tsakanin da kai shine yadda ka bani girma yadda ka bani kulawa yadda ka ɗauke ni kamar tankar mahaifinka shi ma ina son kai mai haka nan insha Allah ka mai alƙawarin za ka mai haka nan insha Allah shi ke Allah shi ma albarka Allah shi ma albarka Allah to ga alƙawarin nan da ka shi ba matsala mallam na gode idan aka rika shi yadda ya kamata kuma Allah zai shi muku albarka dai gaba ɗaya insha Allah mallam Allah shi muku za ka sami ne da amana Allah shi insha Allah Allah shi da ka ga min maraya ne su insha Allah ba matsala Allah shi Allah shi sai shi ma ya fahimci na maraya da yake saboda ko ya duniya ba lokacin da ka same shi ka samu da sauransu ai ya san yaron bai hankali ne ya san da haka ne ya san da haka ne gugu mu kai buta kana tunani ko buta to malam yaushe za ku yanzu za ku ce ku yanzu zan yanzu ya je duka kayan su je ka duka kayan ka duka kayan ka ba damuwa ne ko babu damuwa to duka kayan ka da can kuɗi na nan na ajiye can saman abin haka nan sai ka ɗauko sai ka abin haka ya ba wani kai sauri kuma ka dawo masha Allah malama larai ki ji abin da ya faru irin musgana da kuka wa yara yaro shi ka saya mutum ya rike mutum don duk wanda aka rikewa duk yaron da aka rikewa ana tawaye shi ko da ya girma ba za ku ci umarni ne ba wani mara hankali wani kuma duk abin da kai mai zai iya daurewa kina ji ko duk abin da kai mai zai iya daurewa ya mai da abin ba ta daurewa shi haka a rage wa yara irin macen nan ba dacewa ba ce daga ke har sauran irin mata ina
fatan kina ji na malama lalai saboda ba ku san irin babban alkhairin da aka tare gare su ba. Na ji mallan. Mallan, yaron ga duk irin musgunawa da mashi. Yaron ga shi asalin samun lahiya ta. Mallan ina roƙon ka roƙi mijina da yaron ga. Don Allah su yaje na. Alhamdulillah. Abin da ne wa yaron ga. Masha Allah. Daman ban sa ran abun haka yake ba. Sai da kan zo kai bayani. Gaskiya ne. Yanzu na gane. Gaskiya ne. Allah ka roƙi mijina da yaron ga su yaje na. Babu laifi insha Allah. Wannan daman in Allah subhanahu wataala aka yi mai laifi muka yi tawassuli muka gano kuskuren mu muka roƙe shi zai iya karɓa mana gaba da mu. Haka Allah ka samu ƙara ganewa. Malam Hashimu sai a yashi mata tare da malam ma mata shi ma a yashi mata da irin laifukan da ta aikata da kan. Ni dai da ma umma ba kuma komai ba. Idan har kin min laifi to ni ba nan saboda haka na yadda miki Allah ya ji. Masha Allah dama haka aka so. Masha Allah yayi. Alhamdulillah. Allah shi ya dama ni ba abun da zan ci. To saboda dama ban cewa laifi ba ya da cewa laifi to kuma yayi mata. Gaskiya. Ni ma na yi mata. To alhamdulillah. Masha Allah. To ya kamata mu yi salati mu kawo gaisuwa ga duk wasu mata masu irin wannan hali. Ya Allah ubangiji ka shirye su. Gaskiya ne. Shi ɗaya muka fata. Gaskiya ne. Ni dai na yi nadama. Allah ubangiji ka shirye su. Alhamdulillah. Masha Allah barakallah. Ya kamata mu yi addu'a. Sarkin karatu. Kuma kin san me an karuta nan ne? Na yi san abin da an ka rubuta. Yanzu ke mu ba san me an karuta nan ba. So da yayan naka ma ya ki da jahilci na kai sami ma in dan san wanda an ka rubuta. Ni ne sani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mai gida barka da zuwa. Uwar gida sarautar mata. Wani kwanda a yau tare da na gina yake ana ayo kaga muna sha'ani muna raha muna dariya na gani me aka so mana cikin ne wallahi kin san mutum nake da iyali sako ne baya ci malata makaranta shine so mai matan shi dai ka so malin ka kwai ma ni ma ha yanzu gaskiya ka ban saki to tsaya bari mu kira bushi an da sani idan san gida wanga da muke ci ne haya ce muke shi albishin da muke alhamdulillah gida wanda ya riga ya zama mallaki kai ne gida alhamdulillah ne gida na gode ma Allah ubangiji ya ƙara mana buɗe insha Allah ni da magajin da ta shi ibn ruwa ya samu insha ai dole mai gida ba ruwa ba ya ma naka so mota zan sha ka so maka ina uwar gida mai gida ga murna da jiya to san ko min Allah ne abun to limanin bokon shi aka yi to sarkin boko ana nana ta yi ko ta Allah ce maka a gaji na dawo wallahi yake ya yawa kasuwa ya ba ana kokari ta asila sarki babana Allah sarki babana in na ce maka babana ka bi ni ka ce ya dana babana baba I am Mola ka san Allah ɗaya ne
dama ai Allah ɗaya ne. Ai da ala ka ce zai nuna ma ala guda 100 a cikin mu ma akwai da. Labari mai tafiya da takaddama bisa tsanin nishadi mai taken gundura. Gonarwa ka je ka ɗebo rake. A'a baba sai dai ka ce gonar wa ka ne ka siyo rake. Ya je ya ƙara bulbulo wata akan kwantan tafiya. Kowa ya ce yana can ganin bacci na to zai yi asarar na. asarar na shi Labari dan azumin baba tsabtace shirin Ahmad mai dorayi. Biyar nawa a cikin 30? biyar kai zaka lissafa da kanka ba ni zan lissafa biyar nawa na ce kai zaka lissafa ba ni zan lissafa ma AUK Entertainment zabarin cibin shirin sa. Biyar ka zo ne maka kan biyar kuma. Ya zo da salo ya tarwatsa su ya kaɗa waye. Allah ya kawo mu. Wannan wakwa gaba da yawa take. Ko nan gaba nan ka ɗau mutum kowa ya san ciwon lafiya. Ka daina shige da fice ta tsakanin motoci in ka kashe ni kai wa mutane. Ya ɗauki numfashinsu ya sakar masa kumarcin maciji ya tarwatsa su da salon wata yaudara waye. A makin yin kwarto kowa ya san zirga ta ce ke sai me. Shiryawa shirin awwal uba kwakwatawa ba ta umarnin shirin yana fita ta hannun nura shirin. Wai har yanzu kana tunanin akwai soyayyar ka a cikin zuciyata ko a yanzu na bar gidanka ina sa rai gundura shi zan aura. Sahura ne mata miji. Mune? Miji. Waye shi? Gundura. Gunne? Gundura. Yanzu fi sabilillahi ciki Muhammadu Sani iso wani gundura. Kai karfa karsa cikin tana faruwa ta cikin jigon shirin mai suna gundura. A wai yanzu kana nufin dan zan je unguwa sai na gaya maka? Lafiya? Me za ka yi ne? Menene haka? A ruwan wankan nawa? Ke damun ka ne? Gundura. Ita mace suna ta ƙwayar biyu ce kacal daga wato ainihin ɗakinta wato sai ainihin kabarinta. Gundura. A'a ba mu kanka ce ba. Ina je kar maka ce ba. Wayo! Gundura nema shi ka kalle